Connections Studio. Duba Halima ce wannan, halittan nan ita ce nake baturan nan. Halitta Halima ce ita ce wannan halittan nan. Halimatu Sadiya dan Allah ku kalle ta. Halimatu Sadiya waye ya san mai kyanta. Halimatu Sadiya ta iya kwalliya ga tsafta. Halimatu Sadiya farar kala wacce babu kamar ta. Halimatu Sadiya fara ce ko daga nesa. Halimatu Sadiya ba a hayaniya a gabanta. Halimatu Sadiya ba ta faɗa da kowa nata. Halimatu Sadiya ta mai da kowa nata. Halimatu Sadiya kowa ya ganta kwai addini. Halimatu Sadiya alaƙar ta ma akwai isani. Halimatu Sadiya da an ganki an ga mai imani. Halimatu Sadiya sha'anin ina da tarin launi. Halimatu Sadiya kowa ya ganki kin wuce raini. Halimatu Sadiya kin sha gaban su kin wuce tsani. Halimatu Sadiya mata su kwaikwaya a gare ki. Halimatu Sadiya ko sun iya fa ba ta mutarki. Halimatu Sadiya kowa ya ganki zai kalle ki. Halimatu Sadiya Allahu ne ya tsara kamar ki. Halimatu Sadiya tsarin ki dole ne a yabe shi. Halimatu Sadiya ba wanda za ya kushe kamar ki. Halimatu Sadiya ba wanda za ya kushe shigarki. Halimatu Sadiya tsarin adanki ya wuce nasu. Halimatu Sadiya tafiyar ma daban ce da tasu. Halimatu Sadiya takun kafarki ya wuce nasu. Halimatu Sadiya kyawun ma daban ne da nasu. Halimatu Sadiya ko an haɗa su dukkin fisu, dukkin fisu, wallahi dukkin fisu, dukkin fisu, wallahi dukkin fisu, kin fisu. Ba Halima ce wannan, halittan nan ita ce nake baturan nan. Halitta Halima ce ita ce wannan halittan nan. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Tana da kyau gata da kima, Halima muka ce. Tana da kyau gata da da'a, Halima zana ce. Tana da kyau ta iya kwalliya, Dawisu zamu ce. Tana da kyau gata da kirki, Halima ce na ce. Tana da kyau ga iya tafiya, Halima dai na ce. Kina da kyau kina da ilimi, Halima ita ce. Kina da kyau kina da hanci farar kala na ce. A bar haɗa ki ma da saura, kin fi su za a ce. Halima kin cika mace a daina ce ku ce na ce. Masha Allah to alhamdulillah.